Asiwaju Bola Ahmed Tinubu dan takarar shugaban kasa na jam'iyyar All Progressive Congress APC ya fada hukumar zabe INEC cewa wasu da bai san ko su wane ba sun sace takardun karatunsa. Jama'a barkamu da haka, barkamu sake saduwa cikin wannan sabon shirin wanda yake zuwa mu kai tsaye daga Arewa Media ga kafa ko kuma ta gudana subscribe dan samun sabon bidiyoyin da zaga mun daura su. Ga cikakkun labaran kaman haka, jaridar Daily Trust ta rawaito cewa dan takarar shugaban kasa na jam'iyyar APC Bola Ahmed Tinubu ya shaida hukumar zabe mai zaman kanta cewa wasu mutane da bai san ko su waye ba sun sace masa takardun karatunsa a lokacin da ya hijira dole zuwa kasar waje. Tsohon gwamnan jihar Lagos ya bayyana hakan ne cikin takardun rantsuwa da ya gabatar wa INEC yayin cika fom ɗin takarar shugaban ƙasa cewa ya yi tafiyar hijirar dole daga Oktoba 1994 zuwa Oktoba 1999 kuma da ya dawo sai gano cewa wasu da bai san su ba sun sace kayayyakinsa har da takardun shaidar karatunsa da ake nema a sakin layi na uku. A yayin da Tinubu ya tsallaka bayanai na karatunsa na sakandare da na firamare yayin cika fom ɗin INEC ya ce ya yi karatu a jami'ar Chicago tsakanin 1972 da 1976 inda ya digiri a ɓangaren nazarin tattalin arziki. Ya kuma ce yana da digiri a ɓangaren kasuwanci da gudanar da mulki da kuma satifiket na aiki a matsayin akanta. Wasiƙar ta Tinubu bisa alamu ta ci kawo da bayanan da ya bayar a zaben da suka gabata a 1999 a lokacin da ya takara kuma ya ci zaben gwamnan jihar Lagos. Ya ikirarin cewa ya yi karatun firamare da sakandare. A lokacin ya ikirarin cewa ya yi karatun firamare da sakandare a Ibadan, Darbisani kuma ya tafi kwalejin Gretchen Dele a Chicago inda ya samu digiri. Sai dai fitaccen loyan Najeriya marigayi Gani Fawahimi ya kalubaci takardun karatun yana mai cewa na boge ne. Da haka muka kawo ƙarshen labaran, kar ku manta ku danna subscribe don samun sabon bidiyoyin da zaran mun ɗaura su.